Kamar yadda kuka sani, girkin sarauniya na kawo muku haƙiƙaccen abubuwa masu mahimmanci da kuma girke-girke na garukan Arewa. Ka mu faɗi abin da za mu dafa, kasance tare da mu bayan wannan saƙon. I like healthy food. I love tasty food. You don't have to compromise on health or taste when making your meals. With new Mamador seasoning cubes, you can cook delicious meals and still take care of your family's health. The only seasoning cubes with 30% RDA of iron and zinc to boost your family's immune system while satisfying their taste buds with a unique, long-lasting flavor. Available in chicken, beef, and classic flavors. Barkanmu da dawowa a cikin shirin namu girkin sarauniya. Tare da ni a yau akwai antina, Anta Habiba. Sarauniya na ya Kina lafiya lau? ya aiki Lafiya, Anta Habiba. insha Allah. To yau me zaki dafa mana ne? Mu dai za mu yi farfesun kayan ciki ne. Abubuwan da muke bukata in za a yi farfesun kayan ciki, a ciki akwai manja, akwai albasa, akwai tattasai, sannan da tarugu, an haɗa shi ne an jajjaga, sannan kuma gashi kayan cikin namu da za mu yi farfesu da shi. An riga an wanke an gyara. Sannan kuma akwai thyme, ga gishiri, ga kori in muna bukata, sannan kuma ga sinadarinmu na Mamador. Anta Habiba kin san abu da sinadarin nan? Eh, Aka sa a abinci. Daɗi yake in gaya miki. ai ina gaya miki yana da masifan daɗi. To me za a sa? Ka zuba tarugu ne? Yanzu za mu zuba shi wannan ne. A tarugu za mu fara tunda ba za mu soya manjan ba, so za mu fara zuba shi kayan cikin namu. Sannan za ki kawo ruwa. Ina buƙatar ruwa da yawa da ya isa haka. To abin da za mu yi yanzu Anta Habiba, za mu sa gishiri. yanzu kin ce masu mura kan suke cin farfesu. Haka ba masu mura To, kaɗai ba, amma ina kin son san ki shi bayyana su masu mura in suka ci zai ƙara musu lafiya. In ka sa gishiri kamar cokali ɗaya da rabi, ma ya isa ba sai mun cika shi ba. Saboda yanzu za mu rufe shi. Ya ɗan tafaso kaɗan, sannan sai mu ɗan zuba sauran abubuwa. Anta Habiba, abin nan fa ya ɗan fara tausa. Ko gashi na Masu kallo da sauraron mu, kun ji dai yadda Anta Habiba ta mana bayanin cewa in za mu yi farfesu muna buƙatar manja, saboda manja na gina jiki ƙwarai na san da ko kuma kun sani ga albasan mu, ga tarugu, ga sinadarin mu, ga kori. Kori dai in ka so ne, in ba ka so ba za ka bari. Ga kuma gishiri da kuma kori. To masu kallo da sauraro kusance tare da mu bayan wannan sabon. I like healthy food. I love tasty food. You don't have to compromise on health or taste when making your meals. With new Mamador seasoning cubes, you can cook delicious meals and still take care of your family's health. The only seasoning cubes with 30% RDA of iron and zinc to boost your family's immune system while satisfying their taste buds with a unique, long-lasting flavor. Available in chicken, beef, and classic flavors. Anta Habiba, Yanzu ya kamata ki kawo cokali sai mu ɗan zuzzuba abubuwa. za mu iya da wani? A ba za mu iya da shi ki kawo cokali. Wannan fa. Yayi. To yanzu abin da ya kamata mu yi, Ni ba ta wuce wa. kullum ya tausa ma har yana so ya Sai zuba. Za mu saka albasa ne yanzu, saboda gashi nan ya fara tausa kina gani. Sannan kuma mu saka tarugunmu da tattasai da muka riga muka jajjaga. Gashi za mu ɗan saka shi da yawa, saboda na gaya yake. Farfesu ce. Kai Anta Habiba, na ƙosa ce na fara shan wannan farfesu. Sannan kuma za mu ɗan ɗiba manja. Daidai. Shi ma kin gani ya yi. Bari mu je shi. To sai me? Yanzu abin da muke bukata za mu ɗan sa tayin ɗin mu kaɗan. Ba da yawa ba, kin san ba kowa ma yake son tayin ba. Kwarai a cikin farfesu. Cikin farfesu. Yanzu za mu ɗau sinadarin mu saka. Kamar guda 10 kenan Anta Habiba. Wani irin 10? Ai Mamador ba sai kin sa 10. Guda 3 ma kika sa. Ya isa? Ya isa. Ki taya ni. Guda 3 ma ya isa.
juya ko zaɓe. To bari a ɗan motsa shi kaɗan. Masu kallo da sauraron shi ina juya. Kin ji ƙanshi kuwa? Ko na ji an ta riba. Ƙanshin daɗi ne. Ko na ci. Ya za ki samu kuwa da ɗanci? Ai dole. Gaskiya ya kamata saboda ni na ƙosa in ci kuma gashi ni na dafa. To masu kallo da sauraro abincin ya riga ya yi. Ku biyo ni inda zan je in gabatar muku da sarauniyar tamu. Wacce za ta zo ta ɗanɗana mana abincin da antina Anti Habiba ta girka mana. Tare da ke ai maka girka. Tare da ni muka girka. Kasance tare da ni bayan wannan saƙon. I like healthy food. I love tasty food. You don't have to compromise on health or taste when making your meals. With new Mamador seasoning cubes, you can cook delicious meals and still take care of your family's health. The only seasoning cubes with 30% RDA of iron and zinc to boost your family's immune system while satisfying their taste buds with a unique, long-lasting flavor. Available in chicken, beef, and classic flavors. Ina so first project da game da shuka bishiya a nan Kaduna. First project na ina so fara shuka bishiyoyi a gari Kaduna ko wajen North. Domin yana da kyau da shuka tushuwa da su flowers. Yana da kyau kuma yana sa gari da yi kyau. Gaskiya ina son shi ne kawai shi ne. Masu kallo da sauraron mu za mu kawo ƙarshen shirin namu wato shirin girkin sarauniya a madadin sarauniya ta sarauniya Rachel da kuma Anti Habiba wacce ta girka mana abincin mai dangi. Ni sarauniya na ke ce muku a cikin